Lallai mutunci gari ne, kamar da yadda masana zance suke faɗin cewa mutunci gari ne idan har ya zube ba ya taɓa ɗebuwa gabaki ɗaya. Da kuma tseren gudu kala biyu ne a rayuwa, imma ka yi gudu ka tsira da mutuncinka ko kuwa akasin haka. Wato kamar da yadda kowa sani yaɗa irin waɗannan bidiyo da ke tafe muku a wannan tashar tamu mai albarka, wanda za ku kalle shi nan ba da jimawa ba akan manyan jarumai bisa cin dunduniyarsu da ake bayyana irin waɗannan bidiyo nasu da suke yi don nishaɗi ga waɗanda suka aminta da su, daga baya kuma sai su so su ci dunduniyarsu bisa saɓanin lamari. To mai sauraro ka ci gaba da biyo mu a sannu, kuma in har kai baƙo ne a wannan tashar tamu mai albarka, ka dangwala mana subscribe haɗi da like bisa wannan bidiyo namu domin kasancewa tare da mu a kodayaushe da zarar mun saki zafafan shirye-shiryenmu da kuma ingantattun labaranmu. Kamar dai yace kowa sani dai a yanzu ma bisa wannan cece-kuce da yake ta yawo a social media da kuma cikin al'umma gabaki ɗaya akan wannan jaruma wacce aka fi sani da Fati Washa, inda al'umma da dama suke taɓo mana tambayoyin cewa wannan lamari gaskiya ne ko kuma ba gaskiya ba, inda a yanzu za mu warware muku zare da abawan wannan lamari bisa yadda tafi daki haɗe da nuna muku faifan bidiyo ne yadda za ku gamsu da tabbacin yadda wannan lamari ya kasance. Idan muka yi duba da yadda wannan babbar jaruma take a wannan masana'anta ta Kannywood, inda ta kasance ɗaya daga cikin manyan mata kuma shahararru a Hausa fim wato Kannywood, inda ake matuƙar ji da ita kama daga shugabanninta har ma haɗi da na ƙasa da ita. To a yanzu dai kwatsam sai ga wannan lamari ya faɗo. Sauraro ka ci gaba da biyan asali kuma kar da ka manta da subscribe Allah ya. A jaruma Fati Washa, wanda wannan cece-kuce na ta yake ta yawo a social media. Da sauraro yanzu dai ga nan take dakin wannan bayani namu da kuma yace wannan lamari ya kasance. Jaruma Fati Washa wanda ake ta yaɗa a cece-kucen wannan zargi, ta yi kaza, ta je ina, ta je ina. Kamar dai da aka ce zato zunubi, kuma ko da kasance gaskiya ne. Mai sauraro kai ma kanka ba masu ka sa a ranka wani abu ya faru dangane da wannan jaruma, dangane da jaruma Fati Washa, wanda kamar yadda kowa ke mata shaidan arziki da dai sauran abubuwa makamantan haka na halaye, kyawawan ɗabi'u da dai sauran abubuwa. Kuma duk abin da aka gaba jarumi ya yi a cikin acting ɗin aiki ne zo da haka, ba wai a halinsa ba ne ko kuma wannan ɗabi'arsa ba ce ta zahiri. Wato ma'ana dai abin da ka ga jarumi a cikin fim aiki ne biyo da shi ta kan wani lamari, kuma shi aiki inda aka ce wannan aikinka ne to koma menene a cikin wannan aikin naka za ka iya aikatawa domin ka ga ka tafi da shi yacce ake so. Dangane da kuma idan aka je ɓangaren rawa, jaruma Fati Washa ba gwanin rawa ba ce, ba gwanin tsalle-tsalle ba ce, kamar ma yadda za a ce a'a ko kuma tana wata rawar da bata dace ba, a'a kuma ita bata fito a sahun matan nan na yawan masu bidiyo a kafafen sada zumunta suna yaɗawa, kamar misali kamar TikTok, Instagram da dai sauran kafafen yaɗa zumunta haɗi da inda ake posting na hotuna kala. Duk jaruma Fati Washa ba za ka tsince ta a cikin wannan lamari ba, amma kwatsam sai ga wannan batu ya fito, kuma al'umma suke ta yaɗa cece-kuce da kuma faɗin albarkacin bakinsu. Wasu suke faɗan maganganu marasa daɗi, wasu kuma suke fata mai kyau dangane da wannan. Mai fata mai kyau dangane da wannan lamari sai dai ma godiya, don kuma mafi akasarin addu'a ake yi na faɗin cewa Allah shirya. Shi kuma Allah shirya, ko da a ce kai ba mutumin banza bane, kana ganin kai ba mutumin banza bane, to duk wanda ya maka addu'an Allah shirya to lallai kuma masoyinka ne. To mai sauraro ka ci gaba da bin wasanni domin kasancewa tare da mu a kodayaushe bisa wannan tashar tamu mai albarka, kuma kar dai ka manta da subscribe and like. Nan ba da jimawa ba za ka kasance tare da mu tare da ci gaban wannan rahoto, kuma kai ma kana da iya raɗin turo da saƙonka na kai tsaye bisa wannan tashar tamu.